da wasa soyayyar ki ta kama zuciya, kamar da wasa soyayyar ki ta shiga zuciya. Ban ban gani kin kalla ido har kunnuwa, na shiga yanayi a soyayya ban moruwa. Kin kauda damuwa kin sani zaman rayuwa, ina ma na baki makullin zuciya, ina ma na ganki na baki makullin zuciya, ina ma na ganki na baki dukannin sirrikana, ina ma na ganki ki share mun dukkan hawayena. Bana gane kowa, bana gane komai na, gani nan gare ki bani dukannin soyayya, kake ja da baya masoya, kake ja da baya masoya a soyayya. Soyayya nake bida, la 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 masoya. Gani nan tafe habibiya, gani nan tafe ki bani duka soyayya. Soyayya wacce nake gun aiki tunani nake, dama an faɗa garin masoyi san baya nisa, yana gaskata akan ki san ba na wasa, ba na wasa. Salam gare ki yau soyayya na zo da baki, za na baki komai na, kar ki ja da baya, za na baki duka soyayya, kar ki ja da baya. Alƙawar da yau da ke har abada ba mu rabewa, ba mu rabewa a soyayya. Rayuwanka na sa hula yau gare ki zan zo, za na buɗe da sirri na sai ki adana shi, kice da su kina sona, kice da su kina sona, sai na ba su rata, za na ba su rata, rata ko cikin abokaina na ba su rata, na ba su rata. Garin kin zamo mata, zan kula da soyayya ba za na yi ba. So ga amana kirke karki bar ni na ki ne, masoyin ki ne, me san ki ne.